Amina Awal Makwarari, Firium News, ga manyan kanin labarai 10 na satin da ya gabata. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasar su koma amfani da keke a matsayin hanyar sufuri da nufin kawar da fitar da gurɓatacciyar iska. Wannan kiran na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke kokawa game da tsadar man fetur a ƙasa da wata biyu. Bayan janye tallafin da gwamnati take bayarwa. Shugaban kasar Benin Patrice ya isa fadar shugaban kasar Najeriya da ke Abuja domin ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ziyarar dai ita ce karo na biyu da shugaba Patrice ya kai Abuja a cikin kwanaki 9 a ranar 18 ga watan Yuli tare da rakiyar wasu takwarorinsa guda biyu. Shugaba Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar da shugaba Umar Narduniyo. Rahotanni na bayyana cewa hukumar tsaro ta fararen kaya DSS ta gayyaci tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika kan takaddamar jirgin saman Najeriya Air. An ruwaito cewa Sirika ya isa hedikwatar DSS da ke Abuja domin amsa tambayoyi game da cece-kucen da ake yi na kaddamar da jirgin. Babban bankin Najeriya CBN zai kawar da tsofaffin takardun kuɗin naira a hankali tare da maye gurbinsu da sababbi. Mukaddashin gwamnan CBN Fola Shadun ne ya bayyana haka a ranar Talata bayan taron kwamitin kula da harkokin kuɗi na bankin a Abuja. Fadar shugaban ƙasar Nijar ta ce shugaba Muhammad Bazoum yana nan kalau bayan yunkurin juyin mulkin da masu tsaron fadar suka yi. A cikin wata sanarwa da yammacin ranar Laraba, fadar shugaban ƙasar ta ce a shirye rundunar sojojin ƙasar take da ta kai wa dakarun hari muddin ba su shiga taitayinsu ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunayen tsofaffin gwamnonin Rivers da Kaduna da Osun da kuma Cross River a matsayin ministoci. Waɗanda aka tura sunayen nasu su ne Nyesom Wike, Boyega Oyetola. Masu zanga-zangar goyon bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar sun kona babbar shirkwatar jam'iyyar PNDS. Tarayya ta shugaba Muhammad Bazoum da aka hamɓarar. Da safiyar Alhamis ɗinnan ne dai aka wayi gari da fantsamar masu zanga-zangar nuna goyon bayan matakin juyin mulkin da sojoji suka yi a birnin Yamai. Masu shigar da ƙara na gwamnatin tarayyar Amurka sun ƙara faɗaɗa binciken laifukan da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na rike wasu muhimman takardun gwamnati bayan ya bar fadar gwamnatin ƙasar. Manchester United ta yi wa Atlanta tayin fatar baki da fam miliyan 42.8 da ƙarin fam miliyan 8.5 mai shekara 20 ɗan Denmark Rasmus Højlund. Amina Awal Makwarari, Firium News.